Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma mun dawo tattaunawa kan rikicin Iran da ƙasar Amerika. Update abin da yake faruwa daga Iran ɗin zuwa ƙasar Amerika. Babban janar daga Pentagon, rundunar sojin tsaro ta Amurka, ya gargaɗi Donald Trump, yana mai cewa kai hari kan Iran na iya janyo dogon rikici da asarar rayuka mai yawa. A cewar jaridar Axios, shugaban rundunar hafsan hafsoshin Amurka yana ba Trump da manyan jami'ai shawara cewa duk wani shirin kai farmaki ga Iran na ɗauke da manyan haɗurra. Babbar damuwar da aka bayyana sun haɗa da yiwuwar cewa Amurka za ta tsunduma cikin dogon rikici wanda matsalolin da ke cikin shi akwai haɗurra da suka fi waɗanda aka fuskanta a hare-haren baya. Akwai yiwuwar asarar rayukan sojojin Amurka da yawa, akwai wahalar samun nasara da kuma yadda za a tafiyar da abin da zai biyo bayan harin. To kuma bari mu leƙa waɗanne irin shirye-shirye ne Iran ta yi wanda ya sa Amurka ke shakkun kai hari gare ta. Shirin Iran ga Amurka. Iran ta ajiye sojoji da kayan yaƙi a tsibirin Larak, wanda ke da nisan kilomita 32 daga ƙasar Iran. A nan akwai wani ƙauye da ake kamun kifi, akwai kuma sansanin sojin ruwa na ERGC. A tashar jiragen ruwa, an ga jiragen yaƙi guda biyu na PKP-2 ƙirar ƙasar Koriya ta Arewa, kuma kowanne yana ɗauke da makaman ruwa mai kashe jiragen ruwa daga nesa. A tsibirin akwai sauran na'urorin soja kamar radar na Iran kusa da wurin saukar helikwafta. A tsakiyar tsibirin akwai na'urar sadarwa ta VHF don haɗa hulɗa da ƙasar Iran. A wani tsauni daga kudu, akwai tsarin yaƙi na lantarki Radar 2S ƙirar ƙasar Rasha, wanda ke hana sadarwa ta tauraron ɗan Adam. Daga nan, mil 27 ne zuwa Oman. A bakin tekun, akwai wani wurin soja na Iran wanda shine layin farko mai ba da kariya daga harin ruwa. Hoto daga sararin samaniya ya nuna jirgin kasuwanci yana tashi kai tsaye a tsibirin. Tsarin lantarki na Radar 2 na hana sadarwa ta tauraron ɗan Adam, kuma akwai wasu guda biyu a bakin Strait of Hormuz. Wannan an shirya su ne domin tallafawa wajen kai hare-hare kan sojojin ruwan Amurka.